tsakani da Allah. Yau koda tashi zamu yi wata rana mu bushi iska, in ce ina su malam, mu je wurin ka matsayinka na dan majalisar mu, mu ce mun zo ne ka ba mu kuɗi mu yi lalura, wallahi ba mu yi laifi ba, muna da haƙƙi gare ka. Ai, mu tashi mu je wurin dan majalisar tarayya, mu ce mun zo ne ɗaya ka ba mu, ai ba mu yi laifi ba, muna da haƙƙi gare ka. Ai, banza ma na zuwa ka ba su, to amma ba mu taɓa yi ba. In ka gane mu gidanka sai idan aikin addini ya taso, amma ka ji mutum ya ce wani tunan shi, to duk wanda ya ce an yi tunan shi za mu kyale shi. Duk wanda muka ji labarin ya ce muna wai an yi tunan, wallahi za mu soke shi. Yau Allah ya taimake mu, rassa Allah ya saka muku da alkhairi, mun gwada mun ga jini. Kuma in Allah Ubangiji da dama su shanga sun dade, shi yasa ma bariya ma suka ce ma shugaban malamai kada a sake luncin. Da aiki ya taso, shugaba ka wada muna kawai ko no ne mu azama kanmu mu yi, sai a je wurin mutum wani ma ya zo muku alkawari ya kitikawa. Yanzu ba da muka je muka yi gidauniya makarantar nan, ga shugabanni aka ja cikin wannan alkawari, cikin kashi goma, wallahi ko kashi hudu ba mu samu ba, ko kashi hudu. To yanzu Allah ya taimake mu, don haka alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Ina nasiha gare ku, mu ba makiyanku ba ne, mu masoyanku ne. Don haka sanata mai ci yanzu muna bin ka bashi. Sanata wanda ya soka ya ba miliyan guda, wakilan shi ku wada mishi. Don haka ya bamu abinda zai bamu, mu sa cikin wagga gidauniya. To ya bamu abinda zai bamu, muna da haƙƙi gare shi, addinin muna da haƙƙi gare shi. Ya taba zuwa nan, ya tara mu nan Duba Hotel lokacin za a raba fom-fom na karatun ga da aka yi, wanda bai zo ya ba mutane kwamfuta ba. A wurin ya tashi ya ce wagga gwamnati ta malamai, in Allah ya bashi nasara malamai su a gaba. Har yi alkawarin cewa duk shekara zai rinka zuwa ya zauna da mu, don Allah shugaban malamai na nan an yi haka. To yanzu wani kai ma takarda kana kashe muna waya, za ka zo 2007 na zuwa, in Allah ubai, wallahi duk wanda ya muna mishi bala na Allah, Allah saka ma da alkhairi, Allah dawo da kai, Allah baka wanda ya hinan. Saboda haka muna jira yan uwa musulmai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, yan kwamitoci, yan agajinmu, yan social media, da shugabanninmu da kuka ba ayyukanku yau kasuwa kuka zo nan.